Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kuna lafiya. So masha Allah, alhamdulillah ala kulli halin. Yau zan muku bidiyo akan wani project da ake ce ma Aris, wanda yake already an riga an yi launching din shi, yana kan Ethereum blockchain. Kamar yadda kuka sani, yanzu Telegram ta zama uwa na dukkan cryptocurrency, wanda yake kowa yana haba ya je ya samu wannan community din da suke cikin Telegram insha Allahu ta'ala. So yanzu zan muku bidiyo yadda za ku je ku yi rijista da wannan mining din, tare kuma da ba da shawari akan wasu project guda uku, wanda yake idan kuka shiga cikin Telegram dinmu duka zan aje muku link ɗinsu tare da bidiyo na update insha Allahu rabbi. So yanzu za mu fara abin da ake ce ma shi wannan project din da ake ce ma Aris insha Allahu ta'ala. So kamar yadda kuke gani, zan shiga cikin bidiyo kai tsaye insha Allahu rabbi. So ga link, idan an tura maka link ko an tura maki link, abu na farko da za ku fara yi shine za ku taɓa kan shi kamar haka da kuke gani, sai ku taɓa kan link ɗinku kamar haka da kuke gani. So bayan kun taɓa za ku jira, zai yi loading, zai ɗauke ku, zai kai ku cikin application ɗin Telegram ɗinku. Already make sure that you have Telegram account in your phone, an gane ko? So ka tabbata ko ki tabbata kuna da Telegram account. So abu na farko zai shigar da ku kamar haka, to sai mu taɓa start, an gane ko? Kamar yadda kuke gani, sai mu taɓa start. So mun taɓa start, gashi yana tafiya, an gane ko? So bayan mun taɓa start zai nuna mana guri da zai ce mana mining, an gane ko? Kamar yadda muke gani a nan, to sai mu shiga cikin mining. So bayan mun shiga cikin mining zai ƙara nuna mana inda ya danna start, to sai mu taɓa start, an gane ko? So masha Allah, so gashi mun taɓa start. Za mu jira shi, za ku jira shi kaɗan domin ya buɗe, an gane ko? So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani wannan shine Aris mining. Abu na farko da zai nuna muku claiming, an gane ko? To sai ku taɓa ina, sai ku yi claiming idan kun tara nan kenan, an gane ko? So kamar yadda kuke gani gashi na zana muku. So bayan nan akwai gurare kamar haka guda hudu, an gane ko? Guda biyar. Kowanne yana da amfanin shi. Wannan stats, an gane ko? Za ku ga wayanda suke mining din da adadin wanda suke online da wayanda suke a cikin yin mining din, an gane ko? Gaba ɗaya na duniya. Nan gurin bot, za ku shiga bot, shi ma ana samun coin. Ga boosting inda za ku yi boosting, ga tax inda za ku je ku yi wasu taxes kamar joining Telegram, Twitter handle da sauransu. Ga nan gurin referral, za ku yi referral yan uwa da abokan arziki, an gane ko? So wannan kusan shine a takaice. Kada bidiyon ta tsayi, insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da kawo muku more update. Kuma a yanzu haka idan ka tara za ka iya sai da shi idan suka ba da damar withdraw, saboda already an riga an yi launching. Kawai ka kaddara wannan kuɗi kake tarawa, an gane ko? Ba wai wani abu wai na mining ka zo kana tunanin ya za a yi launching din shi ba. So kamar yadda kuke gani, za mu tafi kai tsaye a cikin sauran mining din da muke yi domin in nuna muku su insha Allahu ta'ala. Akwai mining kamar yadda kuka sani kala kala. A yau mun yi bidiyo akan mining guda uku, wanda yake kowannensu yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar inganci. Daga cikinsu akwai wannan mining ɗin da ake ce ma Dalli Wallet, sannan akwai MemePy, sannan akwai Tega, ga dai su nan da sauransu. Sannan akwai wannan Wahab ɗin, su duka mining ne masu inganci. Ku yi joining Telegram ɗinmu domin samun more update akan dukkanin mining tare da wannan game ɗin, an gane ko? To suna da matuƙar muhimmanci. So ga Abacoin, shi ma za mu zo mu yi bidiyo akan shi, inda mutane za su je su yi claiming da sauransu insha Allahu ta'ala. Ku kasance tare da mu, tare da cikin Telegram ɗinmu. Idan wannan shi ne zuwanku da farko, ku yi mana tare da alamar ƙararrawa domin samun more update ɗinmu da zarar mun ɗaura. A yi sharing ma 'yan uwa domin su amfana. Allah ta'ala ya samu dace. Allah ya mana jagora. Ina muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum.